Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka. To kamar da muka saba ka muku da fina-finan mu a har kullum, yau gashi mun fito muku da wasu shahararrun fina-finan mu. To yan uwa masu bibiyan mu da kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana subscribe idan yau ne farkon ziyartar ku wannan YouTube channel namu. Ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku same su a kan lokaci. To kamar da muka saba yau gashi mun fito muku da wasu shahararrun fina-finai wanda za su fito mana a ranar gobe idan Allah ya kai mu, mai kowa da komai ya kai mu insha Allah. To ga masu buƙatar kallon wannan fina-finai wanda za su fito mana a zuwa gobe, su daure su tuntuɓi lambobin mu gashi nan, wanda za su samun damar kallon wannan fina-finai na fitowar gobe kenan. A tarbe mu a cikin tsarin mu na VIP India Hausa, a cikin group din mu na VIP, a nan ne mutum zai samu damar kallon su ga masu bukata. Duk wanda yake da bukata ga nan ma yana iya taɓo mu a kanta. Fim na fina-finai ne na zo fitowar gobe idan Allah ya yarda, insha Allah. To kamar da muka saba dai, a tarbe mu a cikin tsarin mu na BIP, fina-finai ne na fitowar gobe ga mai bukatan kallon su zai same su a cikin group din mu na BIP. Shi group din BIP tsari ne wanda ana biyan kuɗi kafin a saka nan mutum a ciki. Tsari ne wanda mai sauki ne, wanda zaka samu fina-finai a cikin sauki ba tare da ka sha wata wahala ba. Tsarin BIP kenan. A kullum zaka dinga samun fina-finai India Hausa wanda kana ganin su ana sakawa a YouTube, a ina ne, fina-finan da sauransu, fastocin su haka, amma kana neman su baka same su ba. To idan ka shiga cikin tsarin BIP, anan zaka samu duka waɗannan fina-finai da fastocin su da kake gani ana sakawa, ana yin talla a cikin YouTube ko a Facebook ko a ina ne dai ka gani. Idan kana da buƙatar fina-finan su, to ka zo a cikin tsarin BIP, anan zaka samu duka wannan fina-finan da kaga ana sakawa ba. Yan uwa a daure a danna mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana ƙararrawa idan mun ɗora da sabbin fina-finan mu.